amma kai me zaka ce? To Aminu, sanin kowa ne, sai da aka ɗaura aure sannan liman ya raɗa suna. Wato ga wannan matsalar ita shugaban ma'aikatan Najeriya ba ta fito ta karɓi laifinta ba sai da wannan binciken ya taso, sai da kuma ba a ji ta ƙara ba, kuma ba a ji wani rahoton aikata ba daidai ko kuskure daga gurinta ba, sai da aka zo wurin bincike. Ni ina ganin inda wata ƙasa ce inda wato ake ma'aikatan gwamnati suke da ƙima, inda wato 'yan ƙasa suke ɗauke da darajarsu, wato da yanzu mutum 4 sun yi murabus daga aiki. Mutum na farko ita wannan shugaban ma'aikatar Najeriya, mai bi mata shine sakataren gwamnatin Najeriya, mai bi mashi shine shugaban babban bankin Najeriya, mai bi mashi shine akanta general na ƙasa. Waɗannan mutanen ya kamata a ce sun yi murabus, saboda an aikata abin da ba a taɓa aikatawa ba a nafiyar Afirka. Tun da aka ƙirƙiro Najeriya, ba a taɓa samun abin ban kunya, abin takaici irin wannan ba. Ko da yake masu salon magana sun ce in kaga tsohuwa na rawa a kasuwa, ba ran nan ta fara ba. To ina ganin abin kunya, abin waɗi ga wannan gwamnati. Jama'a da dama suna ganin ba wannan karon ne aka fara shi ba. Kwana-kwanan nan aka samu labarin wata takarda wadda gwamnatin Najeriya ta ce shugaban Amurka ya rubuto takarda ƙarƙar ya aiko yana yaba ma shugaba Tinubu akan iya mulki da kuma jajircewa akan yaƙi da ta'addanci. Wannan takarda ma'aikatan fada shugaban ƙasa, musamman ma'aikatan yaɗa labarai, sun yi ta yaɗa ta. Ana ta tanƙaho, ana ta wato murna cewa an samu yabo wajen shugaban Amurka. Amma kwana-kwanan nan kuma sai ga wani bayani ya fito daga Amerikan cewa wannan takarda ta bogice, ƙarya aka yi ma shugaban Amurka. Kaga inda gwamnati na jin kunya, wannan ma ya isa ya zama abin kunya. Can baya an yi ta aikata abubuwan kunya masu dama, waɗanda wannan hilin ba zai ba mu dama ba don ba su ne maudu'in da muke tattaunawa ba. Amma dai inda ma'aikatan gwamnatin tarayya sun san kunya, da waɗannan mutanen da na lissafa wato sun sauka daga mukamansu, saboda sun jawo ma ƙasar nan abin kunya. Kuma babu dalilin da zai sa a ci gaba da ɗibar dukiyar talakawa, ana biyan su albashi, ana hidimomi da ofisoshinsu, bayan kuwa irin wannan rashin kula da rashin iya aiki da sakaci yana faruwa gaban idanunsu. Kuma wata hukuma biyu kuma sun ba 'yan Najeriya mamaki. Idan za a naɗa babban mukami irin wannan, aka kai sunan wanda za a naɗa wato ga majalisar tarayya domin ta wanke shi. 'Yan Najeriya na mamaki yadda aka yi majalisar tarayya ta wanke wannan mutumin, shi Mr. Adeyemi, har ya zo ya zama shugaban hukumar bogi. An kuma yi mamaki yadda hukumar DSS ita ma tana kallo mukami mai daraja irin wannan, har wani aka samu aka zo aka yi 419, aka yi yaudara, aka yi abin nan, aka yi ruha-ruha, aka ɗora wani ya jagoranci hukumar bogi, har aka saka mashi kuɗi daga wato babban bankin Najeriya. Waɗannan abubuwa duka abubuwa ne waɗanda ke nuna cewa duk abin da ake so a aikata na laifi, Najeriya ana aikata shi, domin hukumomin Najeriya zargin da ake masu shine kowa sha'anin shi ya dame shi, kowa inda zai yi rubda ciki da dukiyar jama'a nan hankalinsa yake, ba inda za a yi